Akwai wani azababban ciwon kai da mutum zai iya ji idan ya saka abu mai sanyi a bakinsa, musamman ma idan ya taɓa saman rufin bakinsa. Abin yana da azaba sosai, ba a cewa komai, abin sai wanda suka taɓa ji kawai. Irin wannan abin ana kiransa da sphenopalatine ganglion yana ɗan wahalar faɗa ne. Ana kiransa da sphenopalatine ganglioneuralgia ko kuma a ce brain freeze. Wannan ciwon yana faruwa ne saboda wannan sanyi da ya taɓa saman rufin baki yana sa jijiyoyin gurin su tsuke lokaci ɗaya sai kuma su tale dan suna ƙoƙarin su ɗumama gurin. Ciwon yana da azaba sosai don a da can baya na taɓa yin sa, don a lokacin na yi tunani ko makancewa zan yi. Amma kuma bayan ɗan lokaci kaɗan sai ka ji wannan ciwon ya tafi da kansa. To me mutum zai iya yi don sama kansa sauƙi a irin wannan lokacin? Abu na farko shine mutum ya ɗaga harshensa ya manne shi da saman rufin bakinsa. Wannan zai ba wa mutum sauƙi, sannan kuma mutum zai iya sa abu mai ɗumi a bakinsa. Abu na ƙarshe shine mutum zai iya rufe bakinsa da hancinsa sai ya ringa numfashi a hankali, wato kamar haka kenan. Idan kun taɓa fama da irin wannan abun a wani lokaci a rayuwarku, to ku rubuta mana a comment section yadda kuka ji zahirin lamarin.